wata sabuwa dan kasa ya wata bidiyo ta tada kura tun jiya ana ta yawo da bidiyoyin an dauka an kai musu NSP. Wasu matasa sun aza live suna cewa ya kamata a kama dan kasa, ya kamata a kama dan kasa. Wasu sun dauki bidiyon sun kai su fara, wasu sun dauki bidiyon sun tura Niger, wasu sun kai musu NSP bidiyon ya kamata a kama dan kasa. Na yi bidiyo jiya ta tada kura akan wannan bidiyo ana magana ana kira wasu NSP ya kamata ta kama ni, ya kamata a bincike ni, ya kamata a kama wanda suka bada labari. Ranar wanka ba a boyan cibi. Insha Allah dan kasa na muku bidiyo ta karshe masoya na duniya. Daga yau bazan ƙara yin magana akan kasar Niger ba, akan gwamnatin Niger, akan abin da ya shafi Niger. Daga yau ba wanda zai sake jin nayi magana akan gwamnatin Niger ko akan kasar Niger ko akan Niger. Muna jira wanda suke ganin abin da muke yi ba daidai bane ba, ko mu ban mu iya ba, ko su ne gwanayi, sai dauki wannan matsayi na dan kasa su ci gaba da yi. Allah ya ba su sa'adar ku. Na aje magana bidiyoyi akan maganar Niger, akan maganar gwamnatin Niger, amma dole in yi wani tuni na gayi kwanaki zan kara gayi. Dan kasa ko turu ba bakon miki bane ba, bana tsoron kamu ko dauri, ni laifi kawai nake tsoro amma bana tsoron kamu ko dauri. Nayi wata bidiyo kwanaki da aka dinga cewa a kama ni, ya kamata a kama ni, makiya ba su yi nasara ba. Yanzu na sake yin wata bidiyo, makiya sun ƙara fitowa suna cewa ya kamata a kama ni, ya kamata a kama ni. An dauki wannan bidiyo an kai masu NSP, an kuma yi kira wasu NSP ya kamata ta kama ni, kuma ana bincike, ana nema na wai sai an kama ni. Wannan labari ya zo mini, an ce za a kama ni ko yau ko gobe ko jibi ko gata. Bana shakka kamu. Wato abin da nake kira shine, ni abin da nake watuni wa duniya da kuma magoya bayan CNSP da sunan sauran jama'a, ku sani tarihi ya maimaita, tarihi ya gayi, alkur'ani ya gayi. Fir'auna duk iya mulkin sa sai da yanka jariri 950, amma sai da Allah kawo karshen mulkin sa. An yi mai mulki a shekaran jiya da ta wuce kasar Libya, Muammar Gaddafi, shekara 42 yana mulki, ya yanka na yankawa, ya kashe na kashewa, duk da haka sai da Allah kawo karshen mulkin sa. CNSP yan Niger ko kuna so ko ba ku so, sai ta sabka daga mulki, sai kuma ta ka Allah ya kawo karshen mulkin ta, dan ba za su dawo ba har abada. Duk wanda za ku sa a kama, in CNSP ta kama mutum ma ku sani, in Allah ya ce ba za a kama shi ba wallahi ba zai kamu ba, in kuma CNSP ta kama mutum Allah ya fiddo shi wallahi sai ya fita. Kun jima makiya kuna kiran a kama dan kasa, a kulle dan kasa, a rufe dan kasa. Allah bai nufa ba, Allah kuma ba zai ba ku sa'a ba. Masoya ina muku fata alkhairi, na gode, ina kuma jinjina muku, ku taya mu da addu'a. Allah kare mu daga shirin makiya, Allah kare mu daga shirin mahasada da kuma wanda suke ganin cewa abin da muke yi ba daidai bane. Mun sani yan Niger da yawa suna mu kallon cewar mutanen da za su zo su tura mota ta tashi ta bar su da hayaki. An zo gurin sai na sai tana nan tana bincike akan dukkanin al'amarin da ya shafi taba ta, ko ya taba Niger ko ya taba mulkin ta. Duk wanda ya magana a Niger cewa suke kama shi ake yi, yan Niger suka gaya mu haka, to yanzu tana ketarewa daga yan Niger har wanda ke kasashen waje ma suka yi magana za a kama su. Yanzu wasu sun ci dan kasa an bada bidiyon shi ana can kuma ana bincike, lalle dan kasa ka zamna cikin shiri, ko yau ko gobe kuma za a zo a kama ka. Ni na ci na yi hammal mas'uliyat, ni na dauki responsibility, duk abin da zai same ni, ba wanda ya bani labarin nan, ba wanda zan bada lambar shi wanda ya bada labarin nan. In dai gaskiya ne abin da aka gayi, kuma da gaskiya ne abin da magana take yawo a Niger, Allah ka bayyana da wannan magana, ka bullo da ita, kuma ka bayyana gaskiya al'amari. Kan magana da nayi Allah ita ce ake magana, wasu na kiran dole sai an kama ni, dole sai an hukunta ni, dole sai ai wani abu. Ni na san ba mai yi sai kai Allah. Ina ga dogaro ga Allah. Ubangiji Allah ya tsare mu ƴan uwa, ina muku fatan alkhairi. Wannan shine bidiyo na ƙarshe da zan ƙara yin magana a Niger. Ba zan ƙara magana a Niger ba daga yau insha Allah.